ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Ya rabbi kai na saka fari, kai ne kake mun baburi, roko nake kada dan kari, in wake manzo mai girma shine ya kauda dukan shirka. Siranka ya jalla jalalu, karawa manzan marsulu, gatan jibrilu, hali ka sanya sahabbansa kan shugaba ba sa shirka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Na Maroko mai Tijjaniya, dan umma mai tarun mabiya, barhama mai kyawun haniya, kibri dole na sanyo ka kan shugaba ba ka shirka. Zanta ka birki in juya, kunshe hana mai zawiya, shi ke da dana kan tafiya, malam Alasan kai gaba makin ka shine zai kuka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Fadima dole na sanyo ki, dukkan yabo bana barki, ina gaida ke daki, kiban sirriga karnai birki sai a gaban mai laulaka. Salamun ala jigon tafiya, salamun ala mai alkunya, salamun ala angon safiya, salamun ala nisan ka nake ka kula na manzo mai Makka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Sallama ta yarda gare ka, ya da mai birnin Makka, ni kai nake so ba shakka, na faɗa sai manzon Allah in yi zanai mai tuka. Ya shugaba ta kawarka, tun fil azal kai muka ɗauka, mai san ka shine mai harka. Ya shugaba koran mashar ka kira na gunka ina san ka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Kullum da san ka nake tashi, na kwanta da shi mai kyan gashi, kai ne ilahu yake kishi, ba dan da kai ba masoyi na gun rabu da mun sha duka. Ya fi sanin bawa, ba mai musu sai dai wawa, ya bugun kabaran dainawa, mutum in ya bar manzan Allah da kirna nan zai duka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. San ɗan Amina yau dole ka ƙi musa mai tallalle, mu zane kar sai kai tsalle, kafin mu je can gun Allah ya ba maliku ya yi ma duka. San shugaba aiki na ne, kaunar wanin sasara ne, tunanin wanin safa shirme ne, shi ne kadai mai ceton ka in ko ka bar shi gyale ka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Ya da ya manzan Allah, duban na bar faman kwalla, ni kai nake so Abdallah, ya ɗan Amina ka ja zuga mu dai muna nan bayan ka. Isa bayan kai kai ne kake yi nan take, me kyan gani gwanin haske, ƙarshen gani in kaga gwani ga farjini ga kyan fuska. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Kar ra'ayi na ba sauyi, na kama annabi masoyi, kullum rasulu nake yayi, da'iman na bi ma'aiki na kwaran mahashar ba na shakka. Dai a kansa nake kishi, na kyala komai domin shi, rushi jikina na bashi, ya shugaba ni kai na rike abadan ina nan bayan ka. Girman kana girman Allah, waye ya kai ƙarshen girma ku ce ɗan Amina mai Makka. Ka dage ne ya mai Makka, ƙaunar ka ni dai na ɗauka, komai wuya zan begen ka, kai ne masoyin Allahu ba mai musu sai ɗan iska. Na yi shiri na yaban bashari, Allah zare ni dukan hadari, in yau yaban karnai fahari, kullum na dinga yabo gunka
yarje rasulu ina yin ka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Daure rasulu ka karbe ni dai gare ka nake nuni, zan so rasulu ka dube ni, inda ka karban na taba wallahi kullum zan haka. Waye dama karya ne cikin kafirin kai dodo ne, da ka zo cikin su ya gane sun sani san baka wasa duka ke musu lashaka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Ni dai da san ka na dan rabe daure ka dan mikon zobe, dalili na san ka na bar zabe tun fil azal na gama zabi na dauki annabi mai Makka. Na gaida limamin anbiya mai da gobe ta zammatiya, ya gogun gani ba na gajiya, an bato ni kai na san shi in shugaba kawa haka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Kai ne kadai ramar Allah inda ya barka akwai matsala, kai rabbana yayi wa sallah har ma salati rabbi ma ashe shugaba ba tamkarka. Allah da annabi du ɗaya ne, gauna suke wa juna ne, ba a raba su kudan gane, in ma da mai yin jayayya ka so in ba ka kayo ɗauka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Ba za mu wasan hauka ne, in banda annabi karya ne, kun san fana masa dauki ne, mai sasiya ta zamo kairi sai shugabana mai Makka. Daga kaina na yi gabas, makiyin ma'aiki ya yi baras, karasan shi ma cutar ta tana, alazizu mai tarin baiwa in gagawa kuma zan ɗauka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Gobe salam nan zan bunka, Allah ganin ka fahimta ta, na zubo yaban abban binta, kowa ya zo kai ba shi kake gogo na miko a gare ka. Daɗi ne la shakka, mai san ka mai san yayanka, akan san ka ni ba na shakka, yau ma fa bege na ka kawo Muzambil ne mai kaunar ka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Maulan mu Allah ya soka, ya baka annabi ka dauka, ka ba mu lallai ba shakka, Allah ka kai shi gari na Madina yau ziyarar manzan ka. Hamdu ikiwani murke rasula a dukkan ni, kome ake karmi rauni, inda ka bar Mahmudu gani wallahi za fa ka sha duka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Ni ma yau sai na dana baitun batula ummina, tsara share hawaye na, kaunar gini dai ta so kyan wallahi ba na yin shakka. Da an taba girman ki sai na ji tamkar na yaƙi, ina son ki zuciya har baki, Zahra babban buri na ni dai na ganni garin Makka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Kaka da kyau sarkin sarki, tsokar ma'aiki mai kirki, wallahi san ba tamkarki, madishin ki ne dan maulanki, da saman sama na duka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka. Girman kana girman Allah waye ya kai karshen girma fice dan Amina mai Makka.